Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. A halin wannan gida namu mai albarka, gida na Rufa'i Fatuhi, mai magana naku a Saidi Rufa'i Yola, Najeriya. Almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri, na Baba Fatuhi lamunin Ahmadu Yarwa. Alhamdulillahi tabarakallah wa ta'ala yan uwa mun dawo dai muna ta nishadantar da ku da surruka kala daban-daban gashi nan muna ta baku shi fi sabilillahi saboda Allah saboda shugaba sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To alhamdulillahi kamar yadda muka kudurta niyya za mu kawo magunguna kala daban-daban kwaya 100, maganin cututtuka kala daban-daban guda 100, kuma kowane rana mun kudurta niyyar za mu kawo magani guda 2, kowane rana magani guda 2. Muna sa ran Allah ya ara mana lokaci ya ba mu iko da dama, to duk inda muka samu tsawon kwana 50 insha Allah za mu kawo muku irin magunguna kala daban-daban kwaya 100 kuma domin Allah. Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara, Allah ya datar da mu. Wannan muna muku ne fillahi billahi. Yawwa addu'a da kuke mana da wannan hadiyar ku ci gaba da yi mana. Mu kuma Allah ya rika mana za mu ci gaba da mu ma faranta muku ran fiye da yadda ba ku zata ba ko kun yi tsammani insha Allah. Saboda haka yanzu maganin mu na gaba wato za mu kawo maganin wato majinan ciki. Ina masu fama da majinan ciki wanda take sa su yawan atini, in sun zo ba haya su ringa fidda su ringa ganin abun kamar majina. Akwai wanda in ya zo yin ba haya kamar toilet kenan, kashi zai ga kashin nashi yana zuwa da wani majina da wani yauki kamar da amai haka, wannan yana da majinan ciki kenan. To akwai kuma masu dattin ciki wanda su kuma suna da dattin ciki, wato abin zai zama musu kamar cikin zai ringa murɗa ko kuma ya ringa danƙa ko ya ringa kumburi kamar basir kuma amma ba basir bane, ka gani, ko kuma ya zo musu kamar ulcer, yanzu za su ci abinci, yanzu za su ji yunwa. To shi ma dai dattin ciki yana da wasu irin abubuwa na ban mamaki kwarai da gaske. Duk wanda yake da dattin ciki to shi ma cikinsa ba zai dinga zama lafiya ba, kuma mafi yawan toilet nashi zaka dinga samun kamar gudawa. Duk sanda ya zo yin toilet zaka gudawa, sannan kuma duk sanda zai yi toilet kuma to babu kwanciyar hankali. In ba yayi a lokacin ban masa ba ma zai iya yin a wando. Kamar gudawa kuma ba gudawa bace, take dattin ciki kenan. To bayan dattin ciki akwai tsutsar ciki, wadda ita ma an san matsalar ta, wadda wasu kan ma sun zo yin toilet ma har tana iya faduwa ta duburan mutum. To in tsutsan ciki kuma yi wa mutum yawa, shi ma takan hana shi zaman lafiya, kuma takan yawan sa ciwon ciki ba dare ba rana. Saboda haka duk wanda Allah ya sa yake fama da waɗannan matsaloli guda 3 to ga magani nan. Wanda yake fama da tsutsar ciki wannan magani zai masa, wanda yake fama da dattin ciki wannan maganin zai masa, sannan haka kuma wanda yake fama da majinan ciki, majinar ciki, to insha Allah tabarakallah wa ta'ala shi ma wannan maganin zai masa. Wato akwai wata bishiya da ake ce mata bishiyan Plasco, to ganyen Plasco din zaka nema, a samu ganyen, amma kuma ma babu ma kana iya neman shi a wurin maganin gargajiya, ganyen Plasco ko busasshe ko ɗanye. In busasshe ka samu shortcut kenan, kawai ka zo gida dakawa za ka yi ka tankaɗe ka samu garinka. In kuma ɗanye ka samu kila ko kuma ka samu inda bishiyan Plasco ɗin take, to za ka ciro ganyen da ɗan yawa, in ka dawo da shi sai ka kirɓa shi, in ka kirɓa sai ka shanya ya bushe sai ka dake shi, ka samu gari ka tankaɗe garin, to shine sinadarin maganin. So da haka sai ka zauna sai ka ɗauki wannan sunan Allah, wato ya bari'u ko kuma albari'u ko kuma ya bari'u za ka tofa shi kafa 211. Bari'u ya bari'u ya bari'u ya bari'u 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 ya bari'u ya bari'u kafa 213, afuwan, kafa 213 da aka tofa shi akan wannan garin maganin, sai ka cakuɗa sai ka ce Allah ina tawassuli ina kamun kafa, Allah dan albarkacin wannan sunan Allah naka albari'u, Allah na yi niyan haɗa maganin dattin ciki, Allah na yi niyan haɗa maganin tsutsar ciki, Allah na yi niyan haɗa maganin majinar ciki, Allah ya yardanka da amincinka da albarkar wannan sunan naka ya baro Allah ya tabbata a cikin wannan magani. Shikenan sai ka doyin ka shafa. Saboda haka wannan garin nan na Plasco da ka tofa masa wannan sunan Allah bari'u ya bari'u, to shikenan maganinka ya riga ya haɗu, wato na majinan ciki ko kuma tsutsar ciki ko dattin ciki. Saboda haka za ka ringa shan shi rabin cokali a kunu ko nono
a kunu ko nono. Da safe za ka yi wannan garin maganin rabin cokali ka zuba ko a kunu ka gauraya ka sha. Sannan da yamma za ka ibi rabin cokali ka zuba ko a kunu ka gauraya ka sha. Ka samu tsawon sati kana wannan. Insha Allah duk abin da yake cikin ka, in ma tsutsar cikin ne za su mutu gaba ɗaya. In ma dattin cikin ne za ka wanke cikin. In ma majinan cikin ne duk za ka yi flushing. Za ka dawo lafiya, mutum cikin ka zai yi lafiya biznillahi ta'ala. Kun ga maganin a sauƙaƙe. Ko a yau din za ka yaɗa wannan maganin. Garin Plasco kadai, garin ganyen Plasco. Plasco dai wannan muka san ka tambayi masu maganin gargajiya za su giya maka. Yana yin bishiya Plasco din, yana nan ga ganyensa kamar fulawa haka. Shine ganyen Plasco kenan. So da haka maganin dattin ciki ne, maganin tsutsar ciki ne, ko maganin wato ainihin majinan ciki ne. Ga kuma ismullahi al'azim nashi nan ya bari'u. Kun karba? To sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko za ku karanta Fatiha 1, Qul huwa 3, salatin annabi 3. Wannan ku ce kun biya sadakin sirrin hadiya daga shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku biya sadakin sirrin da karanta Fatiha 1, Qul huwa 3, salatin annabi kafa 3. Wannan kun biya sadakin sirrin kenan. Sannan na biyu kuma sai ni da na bada sirrin za ku karanta min Fatiha kafa 3, Qul huwallahu kafa 3 da niyyar hadiya gare ni. Allah ya ƙara min dafa'i da jalabi, in ci gaba da faranta muku rai. Duk wanda ya aikata sirrin bisa wannan izini guda biyu, ta wannan izini ya izinintu a gurin shi. Kun karɓa? Mun ba ku saboda albarkacin shugaba jagaba sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga naku masoyinku Asedi Rufa'i, Yola, Najeriya. Almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri na Baba Fatuhi Lamunin Ahmad Yarwa.